Allah za rage da horiya abin da ke mana ƙarin arziki. Na dole na goyin Najeriya yanzu don ta arewa tana gaba wanda ke rufe a zo ga arewa. Kuma na wata ya zo ga arewa. Sannan madara ma na ga arewa. Amma kuma rogo zai an zo ga arewa. Amma kuma doya zai an zo ga arewa. Kuma wakil zai an zo ga arewa. Amma kuma dawa zai an zo ga arewa. Yan muna da kanan ya dama arewa. Sannan akwai waro ma na ma arewa. Da tsaliya na ma arewa. Sannan akwai ɗariya ya sa arewa. Na dole na goyi Najeriya a yanzu arewa tana gaba. In ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, to ai da arewa tana gaba. Tun da farko cuta ce wata rana. Ba ta yi mai da har da hodiyo, in ba ta Ahmadu Bello ba ne ba. Ba ta yi mai da har da hodiyo, in ba ta Ahmadu Bello ba ne ba. Yaran da ta sauka na zama da laraba sun murna da zuwa na yaran da ta sauka Amerika sun murna da zuwa na amma kuma ran da ya sauka a Germany jarusawa sun murna da zuwa na amma kuma ran da ya sauka a Ingila ana murna da zuwa na kuma ran da ya sauka a Ingila ana murna da zuwa na amma kuma ran da ya sauka a Amerika sun murna da zuwa na da yan Maraba da yan Algeria da jama da suke tuni sun bari Ahmadu Bello ya ce yawai da yan Maraba da yan Algeria da jama da suke tuni sun bari Ahmadu Bello ya ce su bari ai ya kuta sai ban ya zage da daraja Ahmadu Bello ne ai na kuta sai ban ya zage da daraja Ahmadu Bello ne sannu jika na wura da su kuma jika je wani jadabi tabbata ko kai ma je wani abinda ya ga na ce ya ga kula uku ce ka kai da shi nan na farko je wani jadabi nan na biyu Muhammadu Bello ne daga nan bai na Abubakar daga nan ya jira biyu ya riga hira baban Ahmadu Bello jama'a kula uku da da amma kuma ta tafi daura ai aligara ta gode maka shugaba mai zo mai balbala ta aliganga ta gode maka shugaba mai zo mai balbala ta ba za ya mai da halin na hodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba Najeriya ministoci da sarakuna in gaba wata yin ma gwamna ba in gaba wata yin
faɗi kaduna mutane sun faɗi da na samu mutane nuna wanda do aka rere yaji ya za a yi bai gano da ba sannan da ka suna da jin tsaye sai yana haɗaru kan ɗaukar da dole ci maka ko ko biri ta tafi da kalmar gata ga dai zuwa alƙansa da kina mai hukuma shi kada kan ka zuwa akwai da wuta da na zagare ya yi mana don dan wajen wani maulu ba ya iya ta ba ta kina kan ka zuwa mai kamar kira makwanda akwai da wuta da na zagare ya yi mana don dan wajen wani iya ba za ya iya ba mai ba da sa a zama sai a zama kai yawa ale ya gode mana zagare kuma mai waka ya gode madawu baba barka sannu zagare ba farkari Allah ba mana dawo na gagar babban wasu na gagar babban wasu magaji da uwa babban wasu ai yanzu duban yare duniya in ba yaren Allah ba ne ba ba kamar yaren wasu manu na gobe kuna da magaji ya yi samun ai yanzu duban yare duniya in ba yaren Allah ba ne ba ba kamar yaren wasu manu na gobe ranar na ce gidan na tsoro da yake ba ne shiga yamma da wada ba ya ce na ga zule dari amma cikin ramu ce da kai na ce mashi a ga zule dari din kai cikin ba za ne wuce ba Lalle da yari ya yi mana tunzu karama kula da ta kai ina hayi sama mura wuce na wanda da take ya ne sun faɗi suka ce ba tsoron Allah zai ba amma tsoron ya yi kuce na ba da mara maran da da wasu malu na gogo na ba da mara maran da da wasu malu na gogo na ba da mara maran da da wasu malu na gogo kalama ta na gode ma wanda maza ta da da aje bai da na ba sai da zara da bai da zalama mutum na zalama ta zuwa ya zuwa ala da wanda yanzu da mai kula yanzu da mai kula ya kare ya ba ce da mafado yanzu da mai kula ya kare ba ce da mafado fado da na da sanata yanzu wani mai arziki na ya kare ba ce da mafado fado mai na da sanata ya na gara ki mai aga ya bada mafado mai da marga hannu sai dan ya bashi mai da marga hannu sai dan ya bashi Allah mai wanda koya Mariya Mariya mai ragin dan ya bashi Aliya bode maki Mariya dai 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 Mariya Mariya mai ragin dan ya bashi ashe mai da milo ba kawai ba ce sai dai a dara da gari da karayi ashe mai da milo ba kawai ba ce sai dai a dara da gari da karayi mai da milo ba kawai ba ce dan mu da sai su dara ta saboda na gogo ai ma da dana ga mutan mana dan su ne mana ko ba mu je da kilama ai ma da dana ga mutan mana dan su ne mana ko ba mu je da kilama da dangana ne ma na gida mana ya da ya ne ta bashi na da nema ya na zara ki ya bode ma ne ko da biji yanzu
kuma ya gada ya shira da kai kajira na malam lema ya bani ya ƙara mani nan da nan kajira na malam lema ya bani ya ƙara mani nan da nan sannu amina sannu amina sannu amina na dali da dai mata zane nuna ma yin bai da gurga da ya mai zaka malama min da ya mai zaka malama min da ya mai zaka malama kai bayan ya koya waki alimai waka bai yada yashi alƙali ya dai mata a shirma ta bannan ba nogo ba ne abun alibere ya yi tada kuma kayan nan ba na shi ba ne a yanzu wani sarkin duniya in ba sarki Allah ba ne ba ma kamar sarki wasu ma da gaba Shugaba Sarakuna, Shugaba Sarakuna, wasu ma'anar da gobe. Alhamala alhaji alala, ni na san wasu ma'anar da gobe. Allah bar mana alhaji alala, ta biya ne kiɗa na wanda ne. Allah bar mana alhaji alala, ta biya ne kiɗa na wanda ne. Gida da yamma suka maguda, iga yanke niya uban ɗakin halimai ta tagara. Iga yanke niya uban ɗakin halimai ta tagara. Ya kai ba ta ne shano ba, ya bani ya kuma ya bani, na kai shi ba ta ne shano ba, to mauran girgai da ita. Sannu kama huda lafiya na kora uba ba ta da dangada. Sannu kama huda lafiya na kora uba ba ta da dangada. Allah ya bar mana da na turba da ya yi mana ba ya